A yau Asabar 12 ga watan Nuwamban shekara ta 2022 a garin Keta aka buɗe bikin soma tankaɗe da rairaye na zaben gwarajen 'yan kokowar gargajiya da za su wakilci jihar Tawa sakamakon kokowar cin takobin da za a yi cikin watan Disamba mai shirin kamawa a cikin jihar Difa. Sarkin Keta ya yi jawabin barka da zuwa ga illahirin mahalarta taron. Masu girma da farfewa da suka halarto nan da marori da jami'an tsaro da delegation duka wanda suka zo nan sarakunan da suka zo nan suna muku barka da zama. Bayan barka da zama muna tunatashe ku da cewa kun zo Keta amma gidanku ne, Keta garinku ne, ƙasarku ce kuma masarkinku ne. Lallai mun ɗauki alƙawari tare da ku kwanakin da za mu shirin yi mu yi ba da namu irin kokari yadda za a yi wannan taro a ƙare shi lafiya kowa ya koma lafiya kuma shi. Bayan haka nan muna fata a nan gaba gare ku zaɓen da za a shirin yi ya zama to za mu samu ɗan kokowa wanda za su turo mana wannan takobi da za a shiri ne shekara bana. Wannan muna roƙo gare ku duk jama'a da annan su ba da nasu ƙoƙari a wannan zaɓe lafiya a ƙarshe lafiya. Salamu alaikum.